Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka. Sanin mu sake saduwa a daidai wannan lokacin. A kwanan nan dai an ga jarumar Rahama Sadau tana wallafa wani hoto nata da Aminu Sharif Momo da kuma wani dan karamin yaro a gefen su. Ganin yadda jaruman Kannywood suke dauki daidai a junan su, wanda a kwanakin baya ne aka yi auren Hafsat Idris da kuma Aisha Ali Tsamiya, wanda tazarar auren nasu ga baki daya bai fi sati daya ba. An yi auren ne ba tare da an tara jama'a ba, wanda za mu iya kiran auren nasu da auren sirri. Tunda har aka gama auren ba a ga wani hoto ko bidiyo na shagalin bikin nasu ba, sai dai an ga wani gajeren bidiyo da ya bayyana na ita Aisha Ali Tsamiya da kanin nata ya wallafa a shafin TikTok. Jim kaɗan sai aka ga ya soke bidiyon, wanda hakan ne ya kuma tabbatar mana da cewa jaruman ba sa buƙatar idan jama'a akan auren nasu. Ita dai Aisha Ali Tsamiya har zuwa yanzu ba a ga wani wallafa hoto nata ko bidiyo nata ba tun bayan auren nata. Ita ko Hafsat Idris jim kaɗan bayan auren nata ta ci gaba da wallafa kayan sana'o'inta da take yi na siyarwa, wanda kayayyaki ne na sakawa da kuma kayayyaki na ado, wanda akasarin kayayyakin na mata ne. To daga bisani ne kuma sai aka ga wallafar tafiyar ta Dubai, bugu da ƙari aka kuma ganin wallafar tafiyar ta Saudiya. Bayan ta isa ƙasar Saudiya ne sai kuma ta haɗu da wannan babbar jarumar wato Momi Gombe. Sun haɗu ne a can, wanda har suka tsaya suka yi hotuna da dama tare da 'ya'yan ita Hafsat Idris din. To bayan dai auren Aisha Ali Tsamiya da ita Hafsat Idris din, wanda ita Aisha Ali Tsamiyar ita ce har yanzu ba a ji ta ba a gidan mijin nata, wanda har yanzu mutane suke sa mata albarkar zaman gidan nata. Duba da cewa duk inda aka ji an ce mace ta yi aure ba kuma a kuma jin ta ba, wayannan alamu ne na cewa ana zaman lafiya a gidan nata. To bayan wannan biki dai da aka yi na Hafsat Idris da kuma ita Aisha Ali Tsamiyar, sai kuma sabo wanda aka yi wato na Abubakar Bashir mai shadda, wanda ya dauke wannan zankaleliyar jarumar ta Kannywood mai suna Hassana Muhammad a matsayin matarsa, wanda shi kwa nasa bikin bai suturta ba kamar yadda su sauran jaruman Kannywood din suka yi a baya. An sha biki, an rakashe, an yi casu da dai sauransu, wanda shi ma haka zalika Bashir mai shaddan da ita Hassanan suna nan zaman lafiya. To tambayar da anan ita ce, shin ita Rahama Sadau din aure za ta yi? Tambayar da ita kanta jarumar take faɗi, inda ta ce ta gaji da amsa ta kenan wacce ake yawan yi mata cewa yaushe za ta yi aure. Ta ce ta gaji da amsa wannan tambayar a wata hira da aka yi da ita a gidan jaridar BBC Hausa, wanda BBC Hausa suka yi hirar da ita a kwanakin baya. To dai Rahama Sadau da Aminu Sharif Momo ba aure za su yi ba. Wannan wani shiri ne da ita jaruma Rahama Sadau din ta girgira mai suna Matar Aure. Ta kuma saka jaruman Kannywood da dama irin su Yakubu Muhammad, Fati Washa, Aminu Sharif Momo da dai sauransu. To tunda dai jaruma Rahama Sadau din ba aure za ta yi ba, sai dai mutane da dama sun so ta yi auren ne, wanda shi yasa aka yi tunanin cewa ko aure za ta yi. Shin menene sakon da za ku iya tura wa jaruma Rahama Sadau game da aure ko kuma wani abu daban? Za ku iya faɗa mana ra'ayin naku ne a ƙasan wannan bidiyon. Idan wannan ne kuma farkon zuwan ka wannan tashar, sai ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Idan kuma ka riga kai mana subscribe, sai ka like ɗin wannan bidiyon. Mun gode. Assalamu alaikum. Yandi Koloko.